بسم الله الرحمن الرحيم. تو السلام عليكم. يوم علينا عنا جسوا سونا اشتكرنجي انا وان فيديو لا بوست كان فيسبوك تو فيديو تشكم فيديو كسكي انا منتوا دو انا بندي اي امبورطانت ما غدان دي كاماتا انكارا كان وان فيديو ابدي انا لمنتا انكارا كان شيني كونغام نورمالي غارينغا يونايتد ستيتس اوف امريكا ايدن سي ابودي suna da wayo suna control duniya duka komai ke faruwa sun sani kungan wannan suna anya suna zuwa wannan gari saboda su zo su biya man kansu bukatu da yawan ku wallahi ban muku kariya da ka zo an ka kai ga camp na ajika ka ji ka sai kaman gaban judge da yawan suna baku freedom ne saboda sun san da yawan nan cuku-cuku ne sun sani sa in aka kiya maka me biya yafi naka gaskina ma an kiya maka amma yafi kuma naka kuma kariya ne an baka shi judge shi nashi ne ya believe kamar magana da kaje ka ga mishi haka nan ne dim ka kawo shi proofs in kariya ma ne ma shi ya gan proof isa yake baka amma ka ga kuna kan anya ko ba ke baku wannan advice ne shi ku tuki camera ku kuna record kuna ga ma duniya kuna bada documentary abin da kuke faru yake faruwa kan anya wallahi ba mai so ya gani ku sani wallahi abin da kuke yin nan Allah wallahi ya yi affect wajen su kuma yau ganga kai kun duki video kun record cikin jungle na cikin slum na kun record kun zo shi wala bai faru things bai work out ba a kuma da kai gida ya da ka feel wanga abu in kun kama anya kuna zuwa kuna roƙon Allah ne ku shiru kuna addu'a har ku samu anya ku shigo bukatun ku biya isa na ce bari in shigo in bar ku sani wannan gari ba gari ne da zaka zo ka feel kaman kai kana da smart bane wallahi suna da wayo sun fi ka Allah eh suna da wayo full da karkan nan da kayan kan nan da kar record ka bulga video nan kana smart ba su ganin ku cikin system da ake control on Facebook no on WhatsApp no duka nasu ne suke control an yi ne a ba duniya saboda mutane da yawa suna abuse sai ana use wannan ana kama mutane da yawa sai kuna su mani kuna da hankali wayanda suka tun yi wannan abu sun yi ya kare amma wayanda ke baya wanga lesson ne be very very careful ka ku record komai ku aiku da wani ka ku record ma komai ma ku ta addu'a ku ta gaya ma Allah har Allah ya kawo ku lafiya in bukatun ku ya biya shi Allah kawai ya sani in bai biya kuma Allah shi ya sa abin da ya sa amma wai ka doki phone ka ko camera kana record kana gaya ma mutane kaman ga nan muke muna cikin ruwa mun bi cikin laka muna cikin cacilibo ga mun nan cikin ruwa nan ga baye je ba duka bai taso ba wallahi wayanda suka yi wannan abu kaman da nace farko sun yi mistakes sun yi ku da kuke baya don Allah ka ku yi ku bari ku think ma ka ba wallahi abin ya zo juye kanku an gan kamar abin yanzu abin kamar kariya ma ake yi completely in kun je ku seek asylum ne kowa da story da yazo izo ga abin da yasa maybe wani dan Daudu ne wani ba dan Daudu bane wani ja buga shi ne wani ja kashe shi ne whatever kowa yazo sai gaban judge in ga ga judge shi ya understand maganar ka ya mishi shi ya granting ka a admit ka cikin gari in bai mishi ba kusan komai shi ce ka bar gari amma Allah kiyaye muna addu'a Allah sai kar kowa a ce ma kowa ya bar gari amma ku yi wayo ku yi smart batun shani kuna post videos kan anyan don Allah ku duba ku bari magaran da na tuna kenan na ce to bari in kara shi kan wannan video da na sakaran jiyan nan iso in ba ku wannan guntun advice be need ba wanda ke so ya gani in kai kana ganin kamar abu mai kyau ne kai fine wallahi ku bari ka ku yi don Allah assalamu alaikum.